A makonnin baya-bayan nan ana fuskantar yanayin sanyi cikin dare da safiya, lamarin da ke tilasta wasu mutane komawa ga tsohuwar dubara wato dumama ɗakuna da wuta, kamar yadda waɗannan iyayen iyalai ke shaidawa. Gaskiya kan lokacin sanyi muna fafatawa, muna sa wuta a ɗaki, in muka dan sa ya dau dumi kuma a fidda. Yaro suka samu suka dan yi bacci na farkon nan da dumi ɗaki, to fa in sanyi yayi sanyi kai ka tausaya wa yaro. Ga ice tsada, gawayin da zaka siya ka sa a ɗakin ma dai sai dai a fafata. Saboda sanyi ne yasa muke sa wuta a ɗaki, wai ga ko zai ɗauki dumi. Irin shi ne mafi yawa wanda ba su gane ba, in sun sa wuta a ɗakin ba za su fidda ba, har a shiga a kwanta har wuta yana tashi. To wanda ya gane kuma an zo kwanciya ɗakin ya ɗauki ɗumi ba, he a fidda a kashe wutan, he a zo a shiga a kwanta. Gari yana wayewa kuma ɗaki ya ɗauki sanyi. Da safe ma an mun hura he mu zo mu sake maidawa har sai rana ta fito. Mu dan ba yara abin da suka ci, mu dan shafa musu mai, mu wanke musu idan su yi makaranta. Hakika amfani da wuta cikin ɗakuna na da haɗari ga lahiyar jama'a, inji Muhammadu Gashe, jami'in kiwon lafiya a babban asibitin Difa. A wannan lokaci da ake kona ice ko kuma gawayi cikin wani rufaffen wuri, hakan na janyo wasu sinadarai na oxide carbon mai guba sosai. Kasancewa cikinsa cikin tsawon lokaci na iya janyo ciwon kai, hajijiya da ma suma. Idan ya tsananta yana kai har ga janyo mutuwa. Muna shawartawa mutane da su daina wannan tabi'a idan da hali, ko kuma barin ɗaki iska ya shiga sosai idan kuka kuna wutar ɗumama ɗaki. Sai dai kuma jami'in ya nuna cewa a maida hankali sosai ga saka tufafi masu maganin sanyi a kare kai maimakon fuskantar hadari. Yana da muhimmanci na a wayar da kan kowa game da wannan hadari, musamman ma a wannan lokaci na sanyi a kodayaushe a nan Difa. A yi amfani da barguna masu kauri domin ku kare kanku daga sanyi. Tare da wannan lamarin tsanantar sanyi, ya waje ba a wayar da kan al'umma wajen rungumar ɗabi'u mafi dacewa domin rigakafin faruwar abubuwan a sha.